kace tsakanin da uba. Amma dai duk wanda yake waka ko yake taimaki Ganduji ko ya wani kokari idan ka cire Murtala Silan Garo shine yayana kawai. Amma wallahi sun matallahi ba wanda ya wahalar da ni a cikin tsarin Ganduji. To zan Ganduji ce zai rushe min gida ya san inda zai gina min wani. To duk magana ce ta banza. Wannan ya ce an rushe Marara gida, wani ya ce an ce gobe za a rushe, an ce kaza. Babu, na san mai girma gwamna ba yanda za a yi. Maganar rusau din kai har yanzu an ce gidan naka ya bi ta magudanar ruwa, hanyoyin ruwa ne haka masu jita-jitar, kamar a hukumance ba a tuntube ka ba irin a shirya abin nan haka na rusau din? Ai gidana dai a jihar Kano ko me aka ce ko akan wayan ne fa na yi shi. To na san Ganduje bai sa a rushe min gida ba. Saboda haka ni ban fi karfin doka ba, ban fi karfin a ce in mutum bai daidai ba a mai gyara, amma dai wannan gidan ba ni na gina ba. Gwamna ne wanda yake ci lokacin ya gina wannan gidan da ake cewa za a rushe din. Gwamna ne gina da kanshi wannan gidan da nake ciki. Ni ma da na zo kawai dan renovating ne na gyara na shiga. Saboda haka ina ganin gwamna kuma ba zai gina abu gwamna ya zo ya ce wannan ginin bai yi ba ko an yi akan ruwa. Saboda duk wanda gwamna yake sawa aiki wancan irin su ne da yau nan wanda suke ba da takarda suke ba da approval da komai a wannan. Shi gwamna Ganduje ne ya gina ya shi ko wani gwamna ne daban? A wani gwamnan ne, ni gidan da ake magana tun zamanin Oneya aka gina gidan. Kaku tun zamanin Oneya aka gina. Saboda ka ni ma da na zo a haka na saya na dan gyara na dan ɗora bene na dan yi yan matattakalar da zan rika hawa ina dan kwanciya. Saboda idan gwamna ya zo ya ce wannan gidan na Rarara bai zauna daidai ba, Ganduje zai ce wannan gidan na Rarara akan me aka ce akan ruwa yake. Iyalai na duka fitowa za su zo su kunna sai to baba ina za mu je yanzu. In ya rushe shi zai kai su saboda kawai jikokin shi ne. Saboda haka maganar ba wannan ina ƙara gaya maka ne saboda mutane da yawa suna kira na wai Allah ya sanya alkhairi an rushe gidanka na ce wallahi a ba wanda ya rushe min gida kuma ni na san Ganduje ko bana nan ba zai rushe min ba. Ne ya ce a can baya sarkin gwamna ya rushe min guri amma dai ba gidana bane. Ya rushe min guri wanda nake ginawa dan ina yin dan gurin kwallo da jim haka da dan wani guri dan dai gurin neman abinci ne haka na dan hada ina yi. Ya turo aka rushe wanda raina ya ɓaci sosai har abin ya ce a cikin abin da in an bani hakuri nake faɗa har da shi wanda shi sulkin gwamna ne ya kamata in ci arzikin abu ɗaya kafin ya rushe gidan da awa ɗaya ko awa biyu na kira shi a waya na ce an gaya min ka ba da approval za a je a rushe gidana da gaske ne da gini na kenan ya ce a'a ba haka bane na ce da Allah in haka ne ka bani dama in rushe da kaina da ka rushe min ka karya min mutunci na amma duk da haka ya je ya rushe amma da aka yi magana da duk wannan tura zai ce ai hakuri na ga mutala ce to kai hakuri wannan ba ai daidai ba amma dai in Allah yadda za a dauki mataki to na hakura wannan hujjojin da ya bayar da kuma wayanda suka zo suka yi me ka kukkulla abubuwan dan ban sani ba ko kila a cikin mawakan ne aka yi wannan saboda wannan karan na gaya maka ina gaya maka wai ka nuna me aka ka duba yanayin namu yanzu mawaki na takara amma mawaka suna sare shi dan fim yana takara yan fim suna sare shi yanzu kana da cewa kamar ko wannan rusa gidan naka da ake yada jita-jita kamar cikin mawaka ne kenan wasu suke cewa Ganduje zai rushe ma gida to ai yanzu abun ma ya bar me aka ce ya bar kan zargi tunda yanzu in ma ana so a rusa din ko kuma su suke so a rusa mawaka tunda akwai mawaka guda biyu waɗanda ba ma rusa gida suke magana ba ai magana gida a Kano ko a wannan ko fili ai me aka ce baka san guda nawa ne da ni ba kuma ban san nawa ne da ni ba ka gane dan kila wani ma yana haya a cikin gidana bai san na me aka ce bai san na bane ko kuma wani makwacin gidana ne bai san gidana bane amma dai idan ka duba a ce mawaki ne zai bada liket ko kuma yake neman liket ina ne kadarar Rarara take mu je mu ce ma Ganduje ya rusa wannan mawakin kuma da inda me aka ce yanzu idan na koma na ce zan yi dan takarar gwamna shi baya nan ka gane to amma dai ni abin da ke dubawa ne wannan ya dubi abin da zai same abin da yake fuskanta kan shi ke sara da kanshi to kai me kai musu shi nake nima me yake nake neman ayat tambaya na wannan abin ni abin da yake bani tsoro ba wai a kaina ba akan yan baya dan ni duk wanda suke maganar haka sai da ikon Allah kuma amma ni a gaba nake suna baya kuma gaban da nisa tunda har sun san nayi kokari na mallaki wannan kadarorin
to ko da sun ga wasu kadarorin ba su ga wasu ba, kuma haka Allah ya yi, kuma haka Allah ya tsara. To saboda haka ni tsoro na ga 'yan baya kada su yi kofin da wa'annan abin da suke yi. Ina ma zarge-zargen cewa kamar akwai wata waka da ka fito da ita